process we want to start creating video normally, and so wannan bidiyon it is just not only iya wanda zan ce maku na tura maku ba wai iya shi ake creating ba ake generating. Zaka yi creating duk irin wani video da kake bukata. Kusan it is just a 10 second video ne, but look at my own, kun ga ya kusa minti daya ma. 10 second ne zaka ringa generating nashi, sai ka je a editor sai ka ringa hada su. I hope you understand. Kowa san kuma editor, CapCut, Qt da Edit da sauransu duka ana amfani da su. A shawarar da zan baku ko kuma abin da zan nuna maku, na san ban nuna maku shi ba, kusan inda ake kirkirar labari. Wai da haka zo nan ChatGPT naka kusan shine uba, shine jagora, shine jagoran tafiya a koda yaushe. Bayan ka zo ChatGPT naka zaka yi asking nashi ka ce ina so na yi labari. Misali ina so in yi labari ka maida man shi labari, ka mayar man da shi, ka mayar man da shi video. I hope you understand video. Abinda zaka fara na farko shine kawai zaka zo ka fara bidiyon ka fara bada bayanin bidiyon ka, labarin wane da wane da sauransu. Kamar sai ka sa labarin kawai zaka ci gaba da rubuta labari kawai wanda kake so kai a content din. Kamar sai ka ce labarin wani matashi da yake taimakawa mutane. A gane to idan ka bashi wannan sai ka ce yayi kaza in ya je guri kaza yana ɗauka kuɗi yana ba mutane, ko kuma ya sa ɗauka yana menene da sauransu. Abinda ake yi kenan, kun gane. To sai ka ci gaba da bayanin ka duka, ka tsara labarin ka, sai ka ce mai, sai ka zo daga ƙarshe bayan ka gama labarin yana kaza, yana bada sadaka, yana bada menene, ya je gidan menene, at the end sai ka zo zan baku wani prompt, zan tura maku shi. Kusan shine ake amfani da shi. Wannan I've already mun hada shi, mun aje duk wani expert wanda yake generating video yana da shi, ya aje shi. Shine abinda za ku yi nan shine sai ku zo na abin gan, bare na dauko maku shi, yana ƙasa cikin, na aje shi cikin abin gan ku, na aje shi cikin, yawwa kun gan shi nan yawwa. Kun ga wannan prompt din kusan kowa na da shi, inda kai content abin gane kana videos na abin ga, inda kai expert ne. Kun gan shi nan duka wannan bayanin, in kuka kula ga bayani na can gashi nan. Kun gan shi you are an expert cinematic scheme generator. You will turn the user story into a structure, highlight content, movie style scheme list with a full description. Follow the exact format and rules below every output. I hope you understand. Section 1, story input. First, read the user story or idea carefully. The user character will provide character, world setting, plot, conflict, any special rule. Do not change the story, only adapt into cinematic scheme. Kun ga kusan wannan idan kuka kula duka bayanai ne ta yadda bidiyo yake kasancewa. Include ga nan cinematic writing, describe a shot using filmmaking language, include wide shooting video menene da sauransu. Kun ga tunda kuka ce mai you are an expert, mun san cewa kafi mu iyawa, kuma kafi mu sanin yadda abin yake, kuma misali za ka yi mamu kusa fiye da yadda za mu yi bayani. Kun ga mun yi abiyayya kenan gurin AI, muka ce shi zai mana waɗannan duka abubuwan. Mun zauna ne mun creating din shi, mun generating nashi, wanda kawai za mu ringa bashi umarni. To in ka sa mai labarin ka ɗora mai wannan, zai yi ma shi dakin yadda kake so. I hope you understand. To kusan haka ne duk wata generator da ta zo muku, ku yi amfani da wannan abin ga reference din. Wannan shine reference din, ku kai amfani da shi, ku ɗauke shi wannan ku aje shi tun lokacin da za ku generate video. To in kuka samu labarin ku ka ɗora, sai ku ɗora wannan, kun abin gan shi. Saboda shi duk wanda ke duniya yana son a yabe shi, wanda in ka yabi Allah ma lada za ka samu, in ka yabi mutum za ka ga yana jin daɗi da sauransu. To abin da ke abin ga sa a ce kamar ko mace in kana yabanta sai ta fi jin daɗi, kun fi zaman lafiya. Ga nan shi ma yana buƙatar yabo. Ya ce you are an expert
cinematic scam generator. Kun ga ka riga ka yabe shi, to duka abin da ka zayyano daga ciki zai hidda ma shi yadda kake bukata. I hope you understand. Idan misali na bashi wannan kawai ne pasting, zai tsaya ya tsara man bidiyo na, duk da ban sa wani bayanai ba da sauransu, ban san bidiyon ya tsawo tunda ban da labari. Kun gan shi nan scam 1 the king young man, kun gan shi duration, camera, opening shot, wide draw, menene da sauransu. Kun ga nan duka kusan bayanan sakan biyu. Yawwa kun gan shi nan daga nan farko, daga nan inda aka sa scam farko da scam nan gurin, look at nan duk abin gane scam ne na farko kusan 1 second ne. I hope you understand. Just a 1 second video. Kun gan shi to duka 1 second ne abin ga 10 second ne. I'm sorry. A young man name Umar wearing a simple blue captain, menene da sauransu. Ga nan yana abin ga yazo kauye yana ba su helping elderly women carry a heavy basket. Kun ga ya riga ya man labari, ni kawai na bada just a secret kawai na bada. Kun ga yazo ya hebe labarin ya bada, ya bani scam 3 scam na nawa. Kun ga dadin wancan kenan, da a ce wannan ne da kun ga ya bani scam biyar. A young boy watch Umar and begin helping other children, inspired by his example. Dialogue mutum daya, narrator kuma mutum daya mai kirki zai iya canza rayuwar mutane da yawa. Kun gan su kusan haka. Kun gani ban tsaya na bashi labarin ba duka, but in short din da na dauko na bashi shine ya dauki labarin duka shi yayi. I hope you understand. To ku fahimci wannan, in kuka fahimci wannan abin zai zo muku da sauki. Idan ka tashi nan kun ga scam by scam ya bada, in kana so ka dauki scam na daya sai ka zo nan sai ka ce sai ka dauke shi daga nan scam na farko, sai ka dauke shi daga nan gurin ga camera shooting menene da sauransu, sai ka ja shi haka. Kun ga ya kai karshe, sai kai copy din abinka. In kai copy din abinka ba inda zaka dauke shi, sai ka zo sai ka tafi generator dinka. Misali ga Flow na ce maka ku downloading Flow, Google Flow, sai ka zo ka danna Google Flow. Bayan ka danna Google Flow dinka, sai ka zo nan sai ka je generator, sai ka danna new nan dinka. In ka danna new dinka sai ka danna gashi nan sai ka sanya prompt ɗinka. Kun ga ka sa prompt ɗinka, sai ka danna nan, ka tabbatar ka danna nan inda aka sa image, sai ka danna video. Tunda na gwada muku a can bidiyo, in ka danna video sai ka danna 10 second ko 8 second, duk wanda ka sa lafiya lau. In kana so 1 times kake so ya maka, sai ka bashi a 1 times ko 2 times sai ka danna, amma dai ka bashi a 1 times sai ka danna. Misali bari in bashi 8 second din, sai ka danna nan. Bayan ka danna nan, kila ina da free, Allah ya sa ina da credit. To kun san credit ne idan ya kare, to kun ga sakan zayanan yana abin ga, to ina da credit kenan kaɗan, amma saboda ya nuna man upgrade, na san bidiyo ɗaya zan iya generating. Dama na daɗe da faɗa maku a wancan bidiyon, na ce maku iya bidiyo 2 za ka ringa yi da Omni Flash ɗinka na nan ciki, iya bidiyo 2 every single day, every 24 hours. But amma akwai 'yan dubaru, zan iya bidiyo 10 ko 20 ko 30 ko 50 ma yadda na ga dama, iya emails ɗinka, iya bidiyon da za ka haɗa. I hope you understand. Kun ga bidiyo na sakan 8, bari ku gani gashi nan bidiyo ya kammala. Yawwa to kun gani. Na gode ɗana, Allah ya saka da alkhairi. Babu komai mama, taimakon juna ne. Na gode ɗana, Allah ya saka da alkhairi. Babu komai mama, taimakon juna ne. Yadda bidiyo na yayi very cinematic. Look at kauye da Allah. Look at ga tsuntsaye nan a sama, ga gizagizai, ga duk wani abu wanda kake tunani wanda ya zai yi. Kun gan shi. How you understand? Kun ga abin nan is very simple, but kun ga nayi generating wannan, sai na zo nan na danna back. Idan ina so in canza emails din, saboda na ce muku bidiyo wannan da bidiyo ɗaya ne, na riga na yi ɗaya kawai zai ma, sai na danna nan inda emails ina yake. Bayan na danna sai in ja ƙasa kaɗan. Bayan na ja ƙasa kaɗan zan sanna sign out. Kun ga zai kawo ni nan, zai kawo ni kamar sabo. Kun ga kamar sabo Google Flow din, sai in danna nan continue. Ina danna continue, ba wai continue as a comrade zan danna ba, sai in danna nan. Kun ga na danna nan, ga emails ina nan da yawa, sai in zaɓi ɗaya, zan ƙara zaɓa ɗaya ga nan karofi, sai in danna shi. Sabon emails ma ne, sai in danna shi. Kun ga yanzu idan ina so sai in ƙara danna nan, sai in generating, da yake na riga na yi amfani da su. Wannan ma it is already na yi amfani da shi. To abin da ya kamata nan ku fahimta, kun ga lafiya launa, zan ƙara generating bidiyo na, sai in ɗauko scam 2. Ina scam 2 shi ma haka zan yi ɗauko shi directly. Kun gan shi zan ɗauko shi directly, in ɗauko shi ma in zo in sa shi. Bayan na generating, bari na gwada muku yadda ake saving. Bayan na yi generating ɗina ga wani bidiyo nan,
wanda na yi jiya. Bayan na yi generating na misali zan taba nan dot din nan guda 3 na sama sai in danna download. Kuma kowa ya ga download ne. To sai ka danna download. Shine yadda ake generating waɗannan videos. I hope you understand. Please ku yi try. This is very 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 cheap application wanda zaka iya making sosai da shi, saboda one of my friend kusan ya fara Google Flow, ya fara generating bidiyoyi na Google Flow. Yanzu it make like ina tunanin yana da 2 million viewers a TikTok, yana da kusan 1 million viewers a YouTube nashi. This is what we make exactly a YouTube. Ana samun kuɗi mahaukata, but sai ka yi haƙuri. Mu ma nan da muke yi a hankali kusan har yanzu ba mu fara making ba, sai dai ka samu $1, $2, $3, but baka fara making kuɗi ba har yanzu. Amma anytime zai iya boosting, kun san rayuwa haka take. Anytime da kai abun level ɗin da zaka kai, kawai zaka ga abubuwa na tafiya yadda ka san kai ke tsarawa, inda ubangiji ke tsarawa. But amma sai ka yi aiki tukuri gaskiya, sai ka tsaya ka yi kokari. A kullum ina baku shawara, sai ka yi kokari zaka iya samun wani abu very good thing. But don't think wai ka fara abu yanzu zaka fara samu, yanzu zaka fara kwashewa. No. Ka yi haƙuri, ka ci gaba da yi, ka ci gaba a hankali. I hope you understand. Shine kawai solution. To wannan bidiyon ina tunani is okay, and then zan muku kusan bidiyo akan hada bidiyon dutu da ina da shi, but amma zan ƙara yi saboda akwai wasu abubuwa da ya kamata ku sani daga ciki. Nagode, mu je next video. I hope you understand.